Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Da wahangan wana kun bato tubarikalla da mai zai jama'a wundora hankuna soje, gendarme, police, garde national, sapeur pompier, journaliste, an gaisa tubarikalla fo kungo ga hina ganongo na agades so arbitre ne ibani ne gaiban zakiru zakari na tawa mai damar abula ga tana so zakiru no ya aye yanzu kamawa kawai to za su shi kenan su misu kama subo gurje ya madini kan kura mahagoi aran masu ko ganin malmari jingar ne o mai da maraja shi ne rabiu so jirai koyo ngagati na agades mai da mara bula gurjezo kiru ngagati danga zubul ko tawar gurjezo 3e 4e so ngaine igo charga zakir goganesi kan kura goce ci mata no te ga ducha nan dai a hannu amma a ganin sai ga bi zama amma ba da bari no zakir da bari berinda ya gurje wani yammo no zakir wani gurje da ya kutsa danga matka ko korda ga hinna no sin ga tuwar sasani wani rimo aha asintin zakir na hau kwarai kuwa zakir na hau zakiru zahin na ma arbitri kai sai sa kai ga amsi ko ta kakau da yayi dazu ika sa kai ga yakan da wundora hare Adri Abdu Isaka madalla wuta so zakir no gobi dore ya goga hangan Isaka hana abu ɗaya Isaka ya nuna mai kakura experience tubarkalla kankura tin da boro amma zakir da bare iberin da kankura wani zakir wani gurjaida boro han fonga hamo kan tin da dinga no ga zakai kama si bai fonda kan ce ranu ga ga diga bora can diga yakan diga ga ha zakir kwaga zakir go de gane si no kankura no go ga ce cingam furo zakir siga yadda kankura nan bundiyan zakir furo ina char hauda jesse matana ga zumbunda 3e 4e place au zakir wal binda kankura wal binda zakiru furo zakiru kankura ga hamodin kan aferin da boro na wadin no ga a wani lasa bai dinga sai kira hanfo ya kai zakir fura ma ya mutase na kokowa cikin karan ku na zakiru ne neme ya shiga ya samu kama Rabiu Abdu kan kura kunun da kan kura bai yarda ba ta koma wallahi ka dai di ko talana kan kura ka dai zama laro kai goge di zakir dadi ni a komo tsaka fage Rabiu ni bai zakir wa auno oh amma zari wali ma zari non go sin da ka kai ga lokaci saryan fa karfe biyar da lokaci saryan go a nan hilin kokowa na birnin yamai kokowa tsakanin zakiru zakari na kankura mai damara bula da kuma Rabiu Abdu kankura agades damara zakir na kan bai hau da wannan uku da na hudu zakir na kan bai hau amma kuma sai adu kan ba ko ne ngai no chargaya kankura kuma akoma kankura gonga bocce amma zakir siga yadda ga alama zakiru yake kokarin shiga kankura ne neman ceton kanshi ba wani akwai fulan zabai daino saboda zakiru da zuma akwai fulan zabai shi da isaka zama da halo kai goga diga da shigowar shi ma ya rika kutsawa yana kurguma isaka iranga sin go terai mo goga irdum nongo ali umaru jipe voix du sahel da hadi barmasi journal parler en langue voix du sahel zakiru wasina waina makangirga wote zakiru kankura cikin minti daya za ku kai hutu a cikin minti foi ko fulan zami na arbitre go gine sigadi ha lokaci to wala mana
zakir gogo furo kan kura go sakai ceci zakir go ceci ga furo kan kura go sakai ceci ngano har sakai ga yau kan kura zakir ya ganda ayanga wani position la dira zakir banda zakir banda wallahi ya kada banda cara sai zakir zakari ya kada bai dare goro ko da Abdullahi technique ce abanda ya kai ta kadan kan shi kenan sai ga Rabiu Rabiu ya gurwa ne da kasa wallahi zakiru ya kada na uku shine zakiru zakari na tawa matashin dan kokowa kamar da na sha kwatanta muku ila da lazani ya nuna ma Rabiu Abdu kan kura wata irin babbai hikima technique ta kokowa wallahi kan kura sai durkushe yanzu sai kuma final tsakanin Aibo Hassan na Maradi da Kadri Abdu Isaka na Doso dangane da wannan kwamfala ta kokowar gargajiya da kamfanin sadarwa Airtel Niger ya shirya a nan hilin kokowa na birnin Yamai mu ga wanne daga cikinsu zai lashe